kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora a wannan tasha sannan kuma ku danna mana alamar like. Zaharaddin of the Beats. Beat Amjad Records. Ina gane duniya sai da masoyi ake zama kalau, sannan na ji duniya gun mai kaunar ka za ka ce salam. Abin duniya kudu sun fana'un kamar kiɗan alam, to ni ma masoyiya zan bayyana miki na zama kalau. To jirgin masoya za ka wuce zo ka karbi sakona, da na tara gayya wasiku ne za ka kayo mai sona. Wayo wani rayuwa idan da masoyi tana yawan daɗi, idan an rabo da juna wahala za ta tashi mai faɗi. A ɗan baka tablet a baka ruwa amma ba su ma daɗi, zancen mazan jiya kan so ne ko in ce da ku taɗi. Kifin cikin ruwa ya san na san ki jarumar mata, sirrai da tsaunuka sun shaida kin shigo tunanina. Idan na yi farin ciki ya ke ce sannadinsa ba hauki, idan na yi bakin ciki ki ce mini in zo gidan kuma ya fi. Ki dan ba ni tallafi domin ƙaunar ki ta yi min zurfi, a domin guje kishi mu bar gulbi kin gafar da ma ya fi. Ki dan daina tantama in dai ƙaunar ki ce ake nafi, dukkan abin da zuciyarka ta so to yana hannun dama. Kin yarda yanzu na narke to zaki minna alfarma, ki taso mu je gabas mi addu'a dan mu samu yar dama. Mu kore bakin ciki mu samu fitila mu haskake kowa, sannan mu ɗanɗana mai zaki ne sai mu ba kowa. Da ni da ke masoyiya za mu hidimta wasu kwarai-kwarai, duka abin da zana ce ya zama kin ji shi babu so na rai. Fahimtar kice ta sanya na so ki so na tara gaya, baki da yayi kaɗan bayyana yadda ƙaunar ki ta yi a zuciya. Sai da in yi miki albishir da ke ci a tona wa duk gaba ɗaya, da aniyar ki fara yana ya kimin na halin ki ni ma na